Assalamu alaikum jama'a. So abu na gaba da nake dubawa kuma nake mai da hankali na kan shi ne a Dextool. Dextool yana ɗaya daga cikin abubuwan da na yi magana a kansu. So yanzu muna so mu duba Dextool ɗin wasu coins. Menene idan kake so ka yi amfani da, idan kana so ka yi amfani da Dextool, menene za ka duba? Ni abu ɗaya zuwa biyu nake dubawa. Nakan duba contract address in an yi verifying ɗin shi ko kuma ba yi verifying nan ba. Coin ɗin honeypot ne ko ba honeypot ba. Coin ɗin mintable ne ko ba mintable ba ne. Amma yawanci abin da ya fi na fi mai da hankali na a kai shi ne contract address ɗin. Shin an yi verifying ko ba yi verifying ba. Abu na biyu kuma sai community trust score. Community trust score shi ne yake bani ƙarfin gwiwa na shiga coin da kuɗi da yawa ko kuma na shiga coin da kuɗi kaɗan. Idan naga community trust score ɗin daga 70% zuwa 90% nakan shiga da kuɗi da yawa. Sabida me? Na tabbacin zan iya samun X ɗin da nake bukata har na fita coin ɗin ba ta samu matsala ba. Amma idan naga community trust score ɗin bai bani abin da nake so ba, maybe daga 69% yayi ƙasa, yayi zuwa 40%, kwata-kwata bana ma shiga da kuɗi da yawa. Zan iya sa mata ƴan kuɗin ƴan kaɗan dai wanda in dai ya samu ya ɗan bani 1x zan iya fita. Amma bari mu dudduba coins da muke tunanin za a same su da community score mai ƙarfi kuma mu duba me yasa ma nake mai da hankali na kan community trust score musamman idan ina amfani da Dextool. Ko abu ɗaya ne. Shi wannan community trust score ɗin nan yana bani ƙarfin gwiwan shiga coin da kuɗi mai yawa ko kuma kuɗi mara yawa ne. So abu biyu kawai nake dubawa in dai zan yi amfani da Dextool. Abu biyu nake dubawa. Nakan je na duba community trust score ne kuma nakan je na duba contract address an yi verifying ko ba yi verifying ba. So apart from that, wasu tools nake amfani da shi. Duk wani abun da ba wannan ba, bana amfani da Dextool a kan shi tunda maybe za ka yi amfani da Dextool idan kana so ka yi technical analysis akan coin. Amma har ga Allah ni akan meme coins ban cika yin technical analysis ba saboda meme coins su basa jin technical analysis. Ba kowane meme coin bane yake jin technical analysis. Idan ka ga meme coin ya jima technical analysis, to meme coin ɗin nan ya riga ya fita daga Dex screener, ya fita daga Dex. Ya shiga irin su MEXC, su Bitget, su Bybit, su Lbank, su Gate.io. So ya shiga wa'innan top exchanges ɗin da muke da su. So za ka iya masa technical analysis saboda bai community da suke kansa sun yi yawa. Amma coin ne wanda babu community sosai a kansa ba ka buƙata.